Assalamu alaikum guys, so barkanmu da wannan lokaci. Idan yanzu aka fara ziyartar mu a danna follow a like. Idan a YouTube ake bibiyar mu channel ɗinmu Mr. Minister Tech, ku je ku yi searching a YouTube za ku ganta. So ku danna mata subscribe ku kalli sababbi da kuma full ɗin bidiyon mu. Kamar yadda na yi alkawari mun yi bidiyo akan Safal Wallet Connecting akan Sidra Chain. So a wannan bidiyon shine part 2 kuma za mu yi magana akan Bitget Exchange ko kuma Bitget Wallet. So don haka sai mu fita daga cikin Sidra ɗinmu sai mu dawo cikin Play Store, so sai mu zo mu rubuta Bitget Wallet. So wanda ba su da Bitget kenan nake magana, so wanda kuma yake da Bitget ɗinsa ba sai yayi ba. So Bitget, so za ku zo ku rubuta Bitget sai ku zaɓi wallet, ba exchanger ba, sai ku zaɓi wallet. So already za ku ga anan ta rubuta min update, so already ma suna buƙatar update. Zan iya zanna update kuma zan iya zuwa in yi open. So ni zan danna update, ina son in yi updating ɗinta. Kai kuma da baka da ita just za ka yi downloading ne, sabon download kawai za ka yi, so wanda zai baka dama ka ajiye ta a wayarka. So yanzu gashi nan tana mana updating, so ni ina da ita ma already amma ina yin upgrade. So ku kuma da ba ku da ita kawai za ku zo ku yi uploading ne ku ɗauki sabuwa. So don haka na bi bidiyon step by step don kowa ya fahimta. So domin tutorial ɗin muna yi ne domin masu bibiyan mu su ji daɗi. So ba don kuɗi ba, kyauta ne, free. Babu wani abu da zan kawo in ce ka bani kuɗi, so ba na yi. So don haka ku kiyaye da duk masu zuwa su yi muku paste links, ce ku bi su group, ku bi su me, ba ni bane. In dai baka ga Mr. Minister Tech ba a group ɗin ko kuma ni ne na ajiye maka link na ce ka bi, so kuma ni bana ajiye link mafi akasari a Facebook. So muna da groups da muke ajiyewa. So don haka wanda suke paste link suke jan mutane don Allah su daina. So muna da abubuwa masu muhimmanci, ba iya abin da ya shafi fayi sidira bane. So akwai abubuwa masu muhimmanci da za a dinga promoting din mutane a online. So hanyoyin da za ku dinga making money ko kuma ku gina kanku ta hanyar content creation. So don haka kun ga muna da abubuwa masu muhimmanci. So kamar yadda kuke gani ta gama, sai ka zo ka danna open. So idan kuka danna open kamar yadda kuke gani, za mu dan jira ta buɗe. So after abin jirata ta gama mana sacin, ita tana da ɗan nauyi ba kamar wato ita waccan exchange ɗin ba. So daga nan gurin za ku ga cewa already yanzu ta buɗe mana. So me muke bukata mu gani a cikin wannan exchanger? So abu na farko shine za mu ga ita ma bayananta da abubuwanta, market, wallet, pay da dai sauransu. Za ku kalli cewa like yadda kuka ga waccan abin exchanger ɗin ta wato Safal Wallet. So da farko abin da za ku yi a nan gurin sama za ku zo sai ku zo. So kamar yadda kuke gani ita ma gashi a nan gurin. So already na taɓa rubuta sidra.com. Kai da baka rubuta ba, so just za ka zo ka rubuta sidrachain.com sai ka danna confirm. So ita dole sai ka danna confirm, za ta redirecting ɗinka. So ita ma za ta yi maka sacin, za ta nemo maka sidrachain.com kuma za ta baka dama kai connecting KYC port naka. So ita tana da bambanci da Safal. So domin ita Safal da kasa password za ta wuce directly, amma ita metamask so dole za ta tambaye ka saka password ɗinka wato wurin da za ta yi maka connecting. So in ka saka password din nan naka fa, so kuma za ta dan jira, sannan kuma ta ce tana neman kai detecting. So za ku je ku danna ne akan detecting din. So network ba kyau. So kun gani abin da za ta nuno mana a nan gurin. So za ta zo ta ce mi connecting, kun gane, with KYC, kun gane. So a nan gurin tana nufin cewa kai connecting with KYC ɗinka. So sai ka zo kai connecting din na KYC port ɗinka. So sai ta zo ta dan tantance ka, sai ta tabbatar da wannan kai ne mai wannan account ɗin. So ba na son bidiyon ya tsayi ne gaskiya, amma bidiyon so yawa kawai ina son na nuna muku wannan gurin ne. So ga gurin da za ku zo nan ku saka password ɗinku a nan gurin, login password ɗinku. So sai ku zo ku saka login password ɗinku. Kar ku zaɓi wannan email one time code ɗin. So kawai wannan na ƙasan za ku zaɓa. Kuna danna shi zai ce ku sa password ɗinku da email ɗinku da password na sidira. So kuna sawa insha Allah za ku ga ya wuce, already ta ba ku dama ku yi linkin. So wannan ita ce hanya ta biyu akan abin da ya shafi metamask. So ni already na riga na yi linkin, babu buƙatar in sake linkin da ita. So saboda na riga na ɗora account ɗina akan Safal. So don haka ba na son in sake yin wannan linkin ɗin, kawai na yi ne domin ku fahimta. So kada a manta a danna subscribe, a liking a YouTube ɗin mai suna Mr. Minister Tech, a kuma shafin mu na Facebook a follow, a like, a ajiye comment. So thank you.